Abinda mai maganin ya faɗa kenan. Wannan kayan ma da ya bani da yake sanye a jikina shi yace ko da yaushe ya zama kayan sawa ta. Kada na ƙara sa wani kayan idan ba wannan ba. Haka ma yake sosai. Mana, kallon ka nake. Jiya nake kamar na haɗiye ka. Inda duk duniyan nan babu wata ƴa mata da ta ranka in dai ba ni ba. Haka duk lokacin da nake son ganin ka sai na amayo ka na ƙare ma kallo na kuma haɗiye ka. Ha, Maru, dama kina ciki? Wallahi Rabi, san ta zo. Yau sande, lafiya lau. Na jin daɗi. Babu. Me yasa kake ba jin daɗi? To ai ga jin daɗin nan, kuma kin san halin da take ciki. In dai ba lafiyar nan ce ta samu ba, to ni da samun jin daɗi ba yanzu ba. Har sai ta samu lafiya. Ko Gimbiya? Ai insha Allah zan samu sauƙi. Ni dai babban burina na ganka a tare da ni kuma a koda yaushe. Iya haka ma ya wadatar da ni. Isa a koda yaushe babba na da mijin da har sai na ji kusa da kai. Amma Rabi. Raba na rama. Kai. Allah ya saka miki da alheri. Ubangiji Allah ya baki miji na gari. Amin. Gashi na yana shirin bani. Ko? Shi ko waye wannan? Me naka na gaggawa? Idan ta yi wari, za mu ji. Ai wannan ba ma wari za ta yi ba. Bindiga za ta yi. Don babban al'amari ne. Kin shiru kina ta kallo na. Baki ce min komai ba. Allah dai ya sa lafiya. Wani al'amari ne yake kokarin tun kafu gadan-gadan. Sai yasa na ce miki mazo ne. Saboda bana so kowa ya ji magana. Menene kuma ya faru? Zuciya ta ce take shirin da ku da na baka. Da na ba gamma kuma? Ƙware ku. Ban fahimce ki ba, saboda kin sa ni a cikin duhu. Ya kamata ki fito da ni haske domin in gane inda maganar ki ta dosa. Nana, ki tsaya ki nutsu. Ki bani aron hankalinki. Na tabbata za ki fahimce ni. Ina jin ki. Wallahi kamar lokaci guda na ji soyayyar Rabi ta shige ni. Wa? Rabe! Ban gane me yake nufi ba. Allah kina cikin hankalinki kuwa? Ki fita daga wannan layin. Domin ba mai bullewa bane wallahi. Tabdijan. To da wani irin zaki kalli Rabe ki faɗa masa? Sannan to ya zaki kalli Ramma? Idan inna da baba suka sani, wace amsa zaki ba su? da abin da zaki ja mana kenan ki zawo a zage mu a ci mutuncin mu. Yanzu idan mutanen ƙauyen nan suka ji me za mu ce da su? Ai gaskiya ne malam. Mun gode Mero. Mun gode da abin kunya da kike neman ki janyo mana. Ni ba ma abin da yafi bani haushi a cikin al'amarin nan. A ce yarinyar nan ki rufe idanun ki rab kice bani kike so sai Rabe. Yanzu banda yaron nan mutumin kirki ne ya zo ya gaya mana. Ai kaga sai ya haddasa musu gaba da ita da ƴar uwarta ko? Wanda Allah ya sa yaron nan ba mai surutu bane da yanzu ya faɗi abin da yake faruwa da duk duniya ta ji abin da yake gudana.
Allah da gaskiya. Wallahi ba laifi na bane. Shirin zuciya ne da rudi shenan mu. Haba Mairo. Haba Mairo. Kai ga mun baki. Haba Mairo saboda Allah. Bakin da zaman karkarar nan samu bai kamata bai dace da ke ba saboda haka sai ki tuka tunaki koma ta inda ka iya wannan rashin asiri ba za mu lamunci wannan rashin mutuncin ba. Haba Mairo. Ai ban san zaki muna haka ba. Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Ka bani na kashe wannan gayan, wallahi wannan gayan guba ne. To saboda mi zambar ka aikata kisan kai ba gaira ba dalili. Gayan nan guza ne, bata ruwa ke gwara in gular da shi in kau da shi in samu zaman lafiya a rayuwata. Kaga Siraja, na shi ka kyale shi karso dan Allah. Idi kar ka sake magana. Kana jin abin da yake cewa? A'a, ka bar shi. Kana jin abin da yake cewa ko? Kau da wannan gaba ba shine kwanciyar hankalinka ba. Idan Hassan ta kake kai kokari ka sa zuciyarka. Bura ne shi ka kyale shi. Idi abin da nake so da kai ka sake ciwo kala adan wurin. Ba na san sake jin magana ka. Kana ji gaban me yasa ba ka jin magana ne? Ya san ko? Ayya. Ka san ko? Amma wannan abin da kuke so ku yi sam dukkan ku ba ku kyauta ba. Ba haka ya kamata ku yi ba. Kar in sake jin magana ka. Wannan ga ka saurara abin da Siraja. Kai. Kiyaye wallahi. Haba Siraja, ai so ne ka kyale shi ga iya gudun ruwansa wallahi. Haba Idi, ya zan bar ku dinga yin wannan aika. Ka san ita rigima, an san farko ta ba san karshen ta ba. Yarinyar nan ban ma san ta yi ba ma san ta nake ba. Yazo yana mun hauka. To ko baka sani ba kai. Bai kamata a ce in bar ku kuna rigima ba a cikin garin nan. Ayya. To ka faɗa mai, in ma bai sani ba ya sani. Ko in ƙara tunatar da shi. Raba ya buga da ni akan rama ya bani. Haba Idi, idan wuta ta kama ruwa ake yi ya fa mata. Ta fa rigima an san farkon ta, amma ba san karshen ta ba a san me zai biyo baya ba. Ayya, kai Ibrahim, ni zai ciro wuka? Allah fite ne. Akan wata jakar yarinya ma da ma ni ba ma ni ita nake ba. Kai kake ganin haka. Amma abin da nake so da ku, dan Allah ku je da kokarin yin abu irin na rashin hankali. Wannan ai haka kuke nunawa. A garin nan muna zaune tare din lafiya kalau mun tashi a tare tun iyaye da kakanni. Kin min bayanin mana Raliya, kin tsaya sai kuka yake to kukan maganin me zai miki? Ba dole ne kuka ba Nana, ni ban san wancan mahaukatan abin da yake so da ni ba. Wa kenan? Ibrahim mana. Ibrahim kuma? Me Ibrahim yayi? Ya dauki wuka ya je zai kashe Idi a kaina. Kashe Idi kuma? Mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan haka. A gaskiya Ibrahim abin da kai baka kyauta ba. Kamar ya ban kyauta ba Siraja, saboda ba kai yawa abin da yawan ba ko? To kai ma na san irin zaman da zan yi da kai wallahi. Ko Ibrahim? Mana, tunda baka kaunata. Baka san abin da nake so. Daga gaya ma gaskiya sai ka gaya min wannan magana. Wannan ce gaskiya, wannan ba gaskiya bace. Wannan ba gaskiya bace. Ya za a rike ni a hana ni kuka? To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake. Idi bai san ni ba. Tabbas. Ke ban baki labari ba. Waɗansu Ibrahim ya zara wuƙar saka ma Idi akan Raliya? Yawwa faɗa miki. Da Iman take faɗa min a gona. Shi ko Ibrahim din ya rasa akan wa zai yi faɗa sai akan Raliya duk ƴan matan da ke garin nan? Ni ma dai haka na gani.
zuwa muka dan Allah dama mu baka hakuri akan abin da ya faru tsakaninka da Ibrahim. Mu dai hakuri muka zo mu baka. Dan Allah kai hakuri. Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba. Ban da mahaukaci. Ta zo yana tayar mata jiji kan yarinyar da ban ma san tana yi ba. Ban damu da ita ba. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Wannan ba wani abu ne. Insha Allah za mu ji yanda za mu dawo gare ki. Ki bar komai a hannuna. To shikenan Yawwa. Rukayya, a gaskiya Ibrahim ba shi da hankali. Me yayi kuma? Auke baki san abin da yayi ba? Duk gari kowa ya ɗauka wai zai je ya kashe Idi akan Raliya? Zai kashe Idi kuma? Mana. Gaskiya abin nan sai ya fara zama hau. Idin da masu Raliya yake ba shi bai ga irin wulaƙancin da yake fita ba. Ni ma dai abin da na gani kenan. Shi yasa na ce ba shi da hankali. Allah ya kyau. Amin. Ni ne yasa ka tsaya da ni? Me yasa ba ka so na? Ba ka sauraron kan wani abu da ke shi. Wai ni ba ni da kyau ko ni ban kai mutum da za ka so bane. Dan Allah ka yi hakuri. Ka so ni ko da na rana ɗaya ne ka so ka so. Ba idan har uzuri na daɗi, ke ma ya kamata ki mun uzurin. Ki karɓi kiyaye ki da nake domin ni ba na son ki. Ko me zaki ba burge ni zaki ba. Tabbas. Ki ɗauka wasa ne kenan. Ki ɗauka wasa ne ko? To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura. Muje sound. Action. Da farko sallah tana da muhimmanci a cikin addinin musulunci. Ko kuma ce sallah ita ce ginshiƙin addinin musulunci. Bayan Muhammadu wallahi kuna abin da Allah bai so wallahi a haɗa ku da Allah a haɗa ku da manzon Allah amma a ce gabaki ɗaya ba ku ƙaunar su biyar da wannan wallahi gabaki ɗaya ba ku ƙaunar Allah ba ku ƙaunar manzon Allah kuna ƴaƴan musulmi me amfanin wannan me amfanin rayuwa irin wannan mu mun zo neman abinci ne garin ku ko kuna ne ba ku takura mana ko ba ku so mu dawo mu ci a cikin garin ku to ƙauye ba ƙauye ku da garin ku mota take zuwa mu garin mu mota ba ta zuwa na kawai mu je pick up za ka yi mu je action kayanka yanka aran ma mu je action ko kuma in ce sallah gabaki ɗayanta ita ce ginshiƙin addinin musulunci idan ban da kalmatin shahada ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi babu abin da yake gabar sa daga waɗannan guda biyu sai sallah annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar gobe alkiyama farkon abin da za a kare mutum hisabi a kansa shine sallah idan aka duba sallar sa ta cika to ragowa aikin sa idan ruwa ta sha ba za a yi amma idan aka fara duba cewa sallar sa an ga tana tangarda a cikin to duk aikin sa gaba ɗaya sai ido lalle wajibi to tsaya tsayin da sakon da kuke kai wani addini musulunci sakon da kuke kai wani addini musulunci a cikin su ma ɗan to ku tage musu a kan sallah abin da komai so abin da yake kowanne tsoro wani malami a cikin addinin musulunci ya ce sai da karanta hadisi na annabi 10 wanda wannan hadisin a
18 babu wanda baya magana cewa wanda baya yin sallah kafiri. Kowane hadisi sai da ce wanda baya yin sallah annabi ce wanda baya sallah kafiri ne. Babu farki tsakanin musulmi da kafiri sai sallah ce kawai ta raba. Innaha azamu ibadati, ita ce mafi girman ibadu, ita ce ake nema ku bawa ita ba. Bisa Allah tabaraka wa ta'ala cikin littafin sa yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci ahalinka kan da su yi sallah, wastabir alaiha, ka dage ko ka haƙura ka cije. Shine malaman addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yi wa umarni da yin sallah, umarci ƴaƴan da yin sallah idan suna shekara bakwai. Yasa kira wani a littafin risala yace shekara bakwai, idan yaro ya shekara bakwai to umarci shi da yin sallah. Idan bai yi ba to zai yana kanka. In ya kai shekara 10 bai yi ba a take shi dukan da ba zai fasa masa jiki ba. Ana ganewa. Sannan matarka nauyinka ce. Idan ba za ka koya wa matarka addini ba to lalle ka sake ta tafi makaranta ta je inda za a koya mata. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Tsallakar da kanku da iyalinku daga shiga wuta, saboda ka nauyi yana kanka. Wata mas'ala ta addini ta same shi kai baka je ka tambayo ba, ta same ta ta yi ba daidai ba, wa za a tambaya? Sai ka zo da girin kishin ka iya addini, ka zo za ka tsallake ka shiga aljanna, mata ka tabi ko kwalaka a gaban ubangiji ta ce ba zai shiga ba don bai koya mu ba. To haka nake so mu zama gaba ke Ina da tambaya. Na ce matar da ta yi tsarkin haila kafin sallar magariba, sallar ta azahar da la'asar ta tsere mata ko kuma sai ta amsa. Nana. Allah ya ba. Saboda irin wannan waje ne mai haɗari da yawa, mata suna mutuwa a Lagos. Duk matar da ta yi tsarki da jinin haila ko kuma ta yi tsarki da jinin haihuwa ya zama tsakaninta faɗuwar rana, a iya samun raka'a uku. Ana jira? A iya samun raka'a uku tsakaninta da faɗuwar rana. Za a samu cikakkiyar raka'a uku. To za ta rama azahar da la'asar ta wannan lokaci. Idan ba ta rama azahar da la'asar ta wannan lokacin ba, ana jin zaton mafi yawan mataku suna cin karo a wannan, saboda ba a gane ilimi ne wannan zirgina. An gane ko? Allah ya saka da alheri. Yawa, sai sako na gaba. Menene ma sakon? Shi ma wannan kamar sarƙa ce, sai dai tabbata wasa iri ɗaya da tana, amma dai akwai sarƙa a ciki. Mutumin da suma ya same shi, ma'ana zai fara hayyacinsa, ko da operation aka yi masa asibiti, hankalinsa ya dawo. Wani yana ɗaukar kwana 2, wani yana ɗaukar kwana 3, wani yana ɗaukar kwana 4 ko wani ma kuma wataƙila daga safe ne zuwa yamma hankalinsa zai dawo. An fahimta? Ko kuma mahaukaci ne yake hauka shekaru da dama, yau yanzu nan sai ya samu lafiya. An gane ko? To abinda shari'ar addinin musulunci ta ce, duk wa'innan hankalinsu ya tafi kuma ya dawo. Sallar da za su rama ita ce wacce hankalinsu ya dawo a kanta. Sallar da za su rama ita ce wacce hankalinsu ya dawo a kanta. Wacce ta wuce ba sa cikin hayyacinsu, shari'a ta yafe. Malam, ina da tambaya baya biyu. Me hukuncin ta farko, me hukuncin wanda idan
ya bi jam'i bai samu sallah ba sai raka'a ɗaya ta ƙarshe sai ya tashi ya ci gaba da bi sai wani ya zo ya bi shi ma ya jona tasa yana da sallah shi wanda ya bi jona tasa. Ni ba da na ɗauka nake wannan tambaya ta ko sun yi da kai. Abin da isa na ce ko sun yi da kai akwai ƙa'ida na ulumi